menene bukatar ka, in mai yiwuwa ce gaya maka mai yiwuwa ce. Kuma ganduje ina mutunta malamai, ina mutunta 'yan kasuwa, sannan ina mutunta sarakuna, ina mutunta 'yan jama'iyya, ina mutunta talakawa. Duk inda aka yi rasuwa kowane irin lungu ne za a ga idan ba ganduje ba a kai gawar da shi ba to sai dai in baya gari, amma in dai ina gari da shi ake kai ta, sannan kuma a komo a sallaci gawar da shi. In ku baya gari a nan take in yazo aka ce waje kaza an yi mutuwa zai je yi muku gaisuwa. Me mutane suke bukata? Girmamawa da mutuntaka. Ga aikin yi yana yi, ga abubuwa suna tafiya daidai, ga jama'iyya ta fada hannun mutumin da ike za ta rayu, injiniya Bashir Karayi. Mutum ne gogaggen ɗan siyasa wanda ya yi ciyaman na Karayi, ya yi kantoma, ya zo ya yi zaɓaɓɓe. Shi isa muna yaba masa, kuma mun ji daɗi da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da sunan injiniya Bashir Karayi a zaɓe ma na gaba in Allah ya so yarda shi za mu bayar. Amma misali kana ganin cewa 2019 za ku iya samun nasara ga rikicin cikin gida ya baibaye jam'iyyar ta kowane bangare. Ba gani wannan ba kuma ba a ina rikicin yake. Gashi nan ko ana cire rikicin cikin gida duk ya baibaye ta ko ina. Na ina. Na jam'iyyar. Ai na jam'iyya sai ka ce jiha kaza akwai rikici kaza, jiha kaza akwai rikici kaza, domin mutane su fahimci ina za ka je, sannan kuma in muka ga sannan mu kuma ka ba mu damar da za mu ce jiha kaza ba a rikici, jiha kaza jihar Kano dinnan ba rikicin wato jam'iyya ko kuma rikici tsakanin ahalin kwankwasiya da ganduje nan gashi ne ya taba ko ina ba. To mu ba ma rikici, su yan kwankwasiya ne sai da suka rasa madafa. Ka san aka ce idan kare ya cije ka kafin ka kai wajen mai maganin karen, to dafin ake so a rike shi kai ya tsaya gangan, kai ya taba jikinka gaba ɗaya. In ya taba jikinka gaba ɗaya watakila inda tsotsayi mutum zai iya mutuwa. To wannan dafi suka sha, banda mutum ɗan adam da yake da lissafi nasa na kansa. Dan Allah ya ma za a yi da hankalinka da tunaninka da basira? Tusa ba ta hura wuta. Ya za ka je ka karɓi ƙungiya ka ce wai da ita za ka dogara? Ka san kuma ƙungiyar nan ba jama'iyya ba ce. Ka ce jama'iyya bata isa ba, shugaba gwamna bai isa ba, amma kai lokacinka kai ka isa ba abin da baka yi ba, ka karya, ka balla, ka yi duk abin da ka ga dama. In ka ce kaza shikenan ka zama kun fayakun a cikin al'umma, ba wannan isa yi maka musu. Allah ya kawo wani sai kuma ka ce a'a ba zai yi ba, ka je ka kafa kungiya. To yanzu shikenan sai a bar yan kwankwasiya da kungiyarsu, amma mu jama'iyya muke. Kuma ina so in sanar da mutane, ana cewa kwankwaso zai zo da wasu 'yan majalisa da sanatoci da wane ne zai zo jihar Kano da wane ne. Mun yadda ya zo jiharsa ce, amma abu ɗaya, tsari na tsaro. Ba za a ɗebo mana waɗanda za a yi amfani da su 'yan ta'adda a fake da siyasa, a zo a yi mana ta'addancin da aka yi wa gwamnatin shekarau. A lokacin aka ci mutuncin kowa, aka kakkarya abin da aka karya, dukkan abin gwamnati aka je masa. Mu ba za mu yarda da wannan ba. Don haka jami'an tsaro suna nan a shirye, kuma muna gaya masa wannan mutane da zai taro, wai ba don wani abu ba, wai ya zo tun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi taro, to don haka shi ba za a yi taron da ifi na shugaban ƙasa. Ya tara mutane gaba ɗaya na ƙasar nan, aka ɗebo har na ƙasashen waje ma an yi amfani da shi, ba don wani abu ba, wai yana so. To wancan karan bai faru ba, wannan karan ma suna nan suna wannan shirye-shiryen, amma ba za su ci nasara ba. Da yadda Allah za mu datsa abin da karfin iko. Amma sun ce suna bin doka da oda, babu wani abu da akwai da ya tsorata kuka yi a matsayin ku da kuke ganin cewar ba kwa kyautata gwamnatin ko kuma ita kwankwasiya din nan a lokacin da ya gabata. Haƙƙin al'umma muke so mu kare. Mutum 1.5 miliyan ya zaɓi Ganduje. A fito a ce za a ta musu da hankali, mai amfanin gwamnatin da suka zaɓa. Dole mu haɗa kai da jami'an tsaro mu ga an yi komai daidaito, kuma ba zai je mana wani fili ice zai taro ba. Sai dai ya je wannan ya sunan wannan gidan nasa ma da yake taro, Lugat. Sai dai ije Lugat iwa mutane bayani, amma mu bashi ya taro ba za mu bashi ba, saboda mu muna son zaman lafiya a jihar Kano. Amma ba dan jiha bane kuma sanata ne wanda aka zabe shi. To idan dan jihar Kano fa in ya zo da burin zai zo ita da hankalin Kano, ba za a tsawatar masa ba, za a taka masa birki ba, hukunci zai yi amfani a kansa. Kowaye shi, ai ba shi da immunity irin na da idan abin da ya ga dama. Ina gwamna lokacin da muka zo za mu taro da shugaba Muhammadu Buhari lokacin 2003, a lokacin yana mulki.
stadium ya rufe ya ce kada kowa ya buɗe. Mutane talakawa suka karya stadium din, amma zuwa ce kada a bar Buhari dama ya yi taro. A nan an yi wannan a Sabon Gari lokacin da aka lokacin da aka zuba wa Cuba Okadibo tear gas. An yi wannan, Kwankwaso ya hana Buhari zuwa, ice ba za a taɓa buɗewa Buhari ba. To kuma yanzu sai su zo domin mun ji ma wani ya zo kuma ya bada gudunmawa sosai, wanda har ita gwamnatin tarayya ta shugaban kasa Muhammadu Buhari ta kai ga wannan gaci da ake bukata. Ƙarya ne, mu bai ba mu gudunmawa. Ya shigo da wannan ice ya ba, duk wannan ice ya bada gudunmawa, ƙarya yake. Amma APC Buhari ya taimake shi domin ya bukatarsa ta biya. Shi fa ya zo har gidan gwamnati ya ce ya zo neman albarka ta madugun kwankwasiya. Wannan ba siyasa ba ce, tunda shi mutum ne mutakabbari mai son a daga darajarsa, baya bukata Allah ya daga darajarsa. Mutum ne shi, isa ai mai girma shugaban kasa ya fahimci halayensa ne, shi yasa ka ga yi masa wannan. Ai ka duba inda ya kumbura shi ya hau. To kuma bai san ake cewa menene ake cewa lumbu-lumbu ta kaikayi. Ba albarka ya zo ya nema ba, shi yasa ma har ya samu ƙuri'u masu yawa a jihar Kano idan aka kwatanta da wanda ya samu. Duk wani mutum a ƙasar nan sai dai ya ci albarkacin shugaba Muhammadu Buhari a ƙasar nan, amma ƙarya yake shugaba Muhammadu Buhari ya ci albarkacinsa. Bari in baka labari, 2003 da muka yi zaɓe, Buhari ya samu ƙuri'a miliyan 1.300 da wani abu. 2007 da muka yi zaɓe, Buhari ya samu ƙuri'a miliyan 1.400 da wani abu. 2011 da muka kafa jam'iyyar mu ta CPC, ba tsaron ƙuri'ar jama'a, ba kowa, ba mai kare ta banda Allah, muka samu ƙuri'a miliyan 1.600 da wani abu. Kaga tun da aka fara siyasa, ƙuri'ar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ta mutuwa a jihar Kano. Da aka zo kuma 2015 sai muka samu ƙuri'a miliyan 1.900 da wani abu. Kaga nawa ce ya karu? 300 ne ya karu, duk da ACN ta shigo an narke da ita, jama'iyyar ANPP ta shigo, jama'iyyar ANPP ta shigo an narke da ita, sannan kwankwasiyar da suke gadara sannan sun shigo. Su nawa ne? Inda zaka san sai da kwankwasiyar ta zo, amma kuma ka samu nasara ko? A'a, nasara daga Allah yake. Duk wancan nasarorin da muka samu a gaba jama'iyyar Buhari ta taɓa mutuwa a jihar Kano. Amma ba kai ga cin zaɓe ba sai a wannan karin ko? Ko da kwankwaso ko ba kwankwaso, wannan alƙawarin Allah ne ya cika akan wannan, domin jiki magani. Tashin hankalin 'yan Boko Haram ya damu mutanen Arewa. Duk wannan izaɓu Buhari ya zaɓe shi akan zaman lafiya ne, kuma bai ba shi kunya akan zaman lafiya ba, bai ba shi kunya akan tsaro ba. Duk wannan izaɓu Buhari bai ba shi kunya akan tattalin arziki ba. Duk wannan izaɓu Buhari bai ba shi kunya akan yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Abu uku nan ya faɗa. Sannan ice zai nemo wa 'ya'yan talaka aiki, da mai ilimi da mara ilimi. Dukka Buhari ya cika wannan alƙawari. Don haka idan ka haɗa da ƙuri'ar Kwankwaso da isa mu 700 da wani abu a sanata, da wacce mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje isa mu miliyan 1.5 a takarar gwamna, da 'yan kwankwasiyya sun zaɓe mu, da ƙuri'a mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za ta zama miliyan 2 da wani abu. Shi sa amma Buhari ya taimaki Kwankwaso, domin Kwankwaso PDP sun karɓe jama'iyyarsu daga hannunsa, sun sallami shugabansu, sun kawo wannan mutum Maidugurin nan da irasu, sun kawo shi ne Kantoma. A wannan zaɓe idan zai yi zaɓe dole sai dai yi zaɓe ƙarƙashin PDP, kuma sun karɓe jama'iyyarsu. Aka ba shi gudunmawa, izo itsaida ciyamomi da kansiloli, ya cinye gaba ɗaya. Mu 'yan jama'iyyar CPC ba abin da ibamu. Gashi na duk mataimakon shugabannin ƙananan hukumomi aka babu. Mutum biyu ne ya bayar. Mutum biyu ya bamu a CPC, da mataimakin ciyaman na Nasarawa local government, da mataimakin ciyaman ɗaya na manci, su kawai ya bamu. Sannan ya tsaye da sanatocinsa suka ci zaɓe, sannan ya tsaye da 'yan majalisar tarayyar suka ci zaɓe, ya tsaye da 'yan majalisar jihar suka ci zaɓe, duk ƙarƙashin jama'iyyar APC, ƙarƙashin Buhari, domin ya zo ya ce ya za ku zaɓe ni, ba za ku zaɓi gwamnoni na ba za ku zaɓi 'yan majalisar jiha ba, don haka ku fito ku zaɓe ni. Don haka yanzu zai gane watan ina gizo ike saƙar.
dan yanzu ba shi da jama'iyya shi a takaice. Ba shi da jam'iyya ga shi suna ikirarin har yanzu su ba su san wani shugaba idan ba Umar Haruna Doguwa ba. A'a wannan kuma ai bukatar su ce nan gaba ya kamata a su waɗannan masu faɗa watan jami'an tsaro su kama su, har Doguwan ma ya kamata jami'an tsaro su kama shi domin sojan gona yake. An bi ka'ida da aka bi wajen sauke shi. Duk ka'ida da aka bi an bi sauke shi, dama an ce idan mutum ya gaza aka jefa masa ƙuri'ar cewa mutane ba su da wani watan cin alwashi gare shi a mulkinsa. To jama'iyya tsarin mulkin APC ya ba da izinin a sauke wannan mutum a naɗa wani. Shine dalilin da injiniya Bashir ƙara ya zama shugaba mai alheri, shugaban da ya tafi da alheri. Don haka sojan gona ba shi da amfani domin uwar jama'iyya ta dakatar da shi ta ce ba shine shugaba, ya kamata a kama shi. Don haka su kuma 'yan kwankwasiya suna nan suna shawara. Don taron ma da aka yi a Kaduna suna magana cewa ko su tafi PDP ko kuma su ɗauko PRP. To amma abin da ba su mance ba, Allah ji ga Malam Aminu Kano ya tafi da PRP-sa ya tafi da mukullinsa. Don haka za ka ga da lokacin da Little ya shiga da ya kamata ko kansila ta ci. Amma a arewa gaba ɗaya ba ta da kansila. Kaga kenan Malam Aminu Kanan ake yi ba PRP ba mukullin ba. Don haka yanzu kuma da suke magana, na ji an kafa wani kwamiti, na ji labari a ƙarƙashin wasu mutane da suke ƙarƙashin PDP su ma da suke adawa da Ibrahim Shekarau. Har an sa wani kwamishina akan cewa shine ciyaman na tuntuɓa tsakanin 'yan kwankwasiya da su. Ana shawarar za su je. To mu duk abin da muke bukata, mu mun tabbata Allah shine mai bada nasara zaɓe. Kuma mun tabbata talakawan jihar Kano na ganduje ne, talakawan jihar Kano na mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, kuma za mu ci gaba da yaɗa manufofi a matsayina da nake ɗan talaka. Talakawa suka yadda da abin da nake gaya musu domin bana yaudara bana ƙarya, uwa inda Buhari baya yaudara baya ƙarya. Haka ni ma nake gaya musu gaskiya. Wallahi duk mutumin da izo ice zai ja da talaka ko zai hana shi rawan gaban hatsi, to ka ɗauki rigima da kwamanda. Wallahi ko ganduje ne ya ɗauki rigima da talakawa, zan ɗauki rigima da shi. Wa inda na ce maka ɗazu, wallahi ina bin shugaba Muhammadu Buhari akan jin tausayi na talakawa. Wallahi a yau ya canza, misali nake maka, wallahi a yau ya bar talakawa, ni ma gobe zan ce na bar shi. Saboda ba don wani abu ne, ina yin siyasa ta aƙida, ina yin siyasa ta manufa. Ballantana mutumin da shekaru aƙili wanda ba a taɓa kama shi da laifi ba, ba a taɓa kama shi da zina ba, ba a taɓa kama shi da shan giya ba, ba a taɓa kama shi da cin amana ba, ba a taɓa kama shi da wuru-wuru ba, ba a taɓa kama shi da haɗin baki a cuci 'yan Najeriya ko a cuci 'yan Najeriya ba, ba a taɓa kama shi da ƙarya ba. Irin shugaba Muhammadu Buhari ba a taɓa kama shi da wani cewa shi ɗan ƙungiyar asiri ne ba, ba a taɓa kama shi ba. Kuma duk waɗanda suka yi shugabancin ƙasar nan suna da tarihin dan guntun busasshen kashi a kugunsu, amma Buhari ba shi da wannan a tarihinsa. Shi isa kaga na makale masa, na san bin Buhari alheri ne, bin Buhari nasara ne, bin Buhari arziki ne. Arewa Media Group, lokaci ya cin mana. Sakonka na karshe ga dimbin al'umma waɗanda suka saurare mu kusan wannan sa'a biyu muna tattaunawa da kai. To dai na farko dai ina so in gaya al'umma, kai ma ina so in gaya maka, ina da lokaci wajen minti 5. Shi sa bayanin da zan yi na minti 5 ɗin ba ƙaramin amfana al'ummar Najeriya zai yi ba. Shi isa ina so in sanarwa da talakawa, ake cewa komai nisan dare gari zai waye. Don haka yanzu gari ya fara wayewa. 'Yan Najeriya duk wanda ba su da rijista su je su karɓi rijista. Wacce taka taɓata ka je ka karɓo police report, ka je ka ce ta faɗi, a je a jaddada maka ita. Waɗanda kuma kuke da ita ku je ku binkito ta, ku ajiye ta kusa da ku. Idan mutanenmu na ƙauye ne ku sa a cikin fantimoti, ko kuma ku je ku sa a cikin watan irin wannan gadonmu da ake na gargajiyan nan, wanda ake sa shimfiɗa, wanda ake sa karamni, to ku je ku ɗauki karamnin nan ku sa ta a ciki, ko kuma irin jeren nan da ake a ɗakin ƙauye wanda ake sa su tasoshi, su samira da sauran su kwalla, ku samu wata samira ku sa a ciki, ku karkaɗe ta mutanenmu na ƙauye. Wannan ita ce za ta raba ku da masifar 'yan da ƙayar baya.
da ita ne za ku kada azzaluman Najeriya wanda suka sace a mutane kuɗi. Yanzu saboda Allah yanda kasar gwamnatinmu ta yi aiki, yanzu saboda Allah akan harkar tsaron nan aka sace kuɗin Najeriya biliyan $2 da wani abu aka ringa rarraba wa al'umma na talakawa, aka hana ƙarshen yakin nan da ake da 'yan tada ƙayar baya yayi tasiri, aka cinye kuɗin, kuma daga ci har da wasu jinin sarauta su suka yi wannan jagoranci. Zuwan Muhammadu Buhari ya zo ya ce bai da ba, aka kama su aka ɗaure aka kai su kurkuku, duk mutanen da suka ci kuɗin aka ce sai kun kawo shi. Wannan aikin kai a tunaninka a tunanina ba mu taɓa zaton za mu shiga wani lokaci da za mu samu shugaban da zai zama jarumi, Allah ba shi nasara akan azzaluman Najeriya, ya tankwasa su a kama su. Domin waɗanda aka kama akan wannan abin na tsaro, za ka yi mamaki cewa wannan ma suka sani ko da mai musu shara ya huce karfin hukunci, amma yau ga su a kurkuku. Kaga Buhari bai faɗi ƙarya ba. To da ƙuri'a za ku tumɓuke su, kar ku yadda su komo su sake haddasa muku matsala ta tsaro, kar ku yadda da su komo su sake haddasa muku rikicin ƙabilanci, kar ku yadda PDP ta komo fatin yaudara, fatin cin amanar 'yan ƙasa. Babu mun fita a ƙasar Najeriya irin zaɓen shugaba Muhammadu Buhari shine mafi alkhairi ga Najeriya, shine mafi alkhairi ga al'ummar Najeriya, shine mafi alkhairi da arewacin Najeriya da yau ya zo ya sa muke bacci da ido biyu. Muna gode wa shugaban ƙasa, mun gode wa Allah da ya kawo shugaban ƙasa imanin wannan maganin masifa da take damun mu. Kuma ina daɗa gayawa talakawa ku yi haƙuri, irin wannan matsala da muka shiga ta wahalar mai, 'yan sharri ne dillalan mai da suke so su kawo bala'i a cikin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari don ku hassala ku ce laifin Buhari ne, amma ba laifin Buhari bane. Insha Allah ina nan yana aiki ba dare ba rana, ya kafa kwamiti, duk wanda ya kawo wannan dalilin tsadar mai zai ɗanɗana kudarsa. To ku ba mai girma shugaban ƙasa goyon baya da addu'a, Allah ya bashi nasarar kawar da azzalumai waɗanda suke cin kuɗinku, suka hana 'ya'yanku ilimi, suka hana ku ruwan sha, suka hana ku zaman lafiya. Ba don shugaba Muhammadu Buhari ya zo ba, yau da arewacin Najeriya da ba mu san inda muke ba, da duk abinka komai kyan gidanka sai ka gudu ka bar shi. Uwa inda 'yan Maiduguri suka ringa gudu suna bar gidajensu da dukiyoyinsu da motocinsu, uwa inda 'yan Yobe suka ringa gudu suna barin gidansu da motocinsu da dukiyarsu, uwa inda 'yan Adama suka ringa gudu suna barin gidajensu da